Masu kalamu cikin shirin dandalin Kwankwasiya na wannan rana mun karɓi bakoncin a Tijjani Gandu, wanda kuma kowa ya riga ya san shi a fagen soyayya ta Kwankwasiya, wanda ɗan aƙida ne, ya daɗe yana ana gwagwarmaya da shi, kuma shi ne cikin jigo abokin tafiya wajen waka ta Kwankwaso da Abba gida. Ya ce mu je zuwa farin sarki Kwankwaso an gogorin Salamatu dan Musa, ka ce kaiwa yawa makiya harata. Ya ce kuma hasbunallahu Allahu ga Abba, kuma ka ce Abba gida. Tijjani Gandu, Allah ya bada nasara a kotun koli. Yanzu haka Abba an tabbatar da kujerarsa. Ya kake ciki? To alhamdulillah muna farin ciki, ba ni kadai ba, al'ummar jihar Kano ko kuma ce arewacin Najeriya gabaki daya har ma da kudanci. Idan ka duba wannan shari'a ta dau hankalin mutane sosai, saboda abubuwan da mai girma gwamna yake wa al'umma a jihar Kano 'yan watannin da ya fara. To shi sa wannan abin ya ja hankalin al'ummar Najeriya baki daya, kuma Allah ya sa alƙalan Supreme Court, ma'ana kotun koli, suka yi hukuncin abin da mutane suka zaba, suka tabbatar da wannan adalci. To saboda haka muna farin ciki, ba ni kadai ba, duka al'umma. Wasu ma ba 'yan jihar Kano bane, amma zaka kamar sun fika damuwa. To yau Allah ya cika musu burinsu, an tabbatar da Abba kujerarsa. To ka daɗe cikin wannan aƙida ta Kwankwasiya, kuma za mu iya cewa ka narke ma ka zama luƙui ma, ka shiga ciki. Wai me ba ka sha'awa ka shiga ɗariƙar Kwankwasiya ne? Ka san an ce Kwankwasiya amana. Ita wannan amana da ake faɗa gaskiya ba a baki take ba. Amana ce ta gaskiya, wanda shi jagoran wannan ɗariƙa, wato injiniya da Rabi Musa Kwankwaso, yake rike da ita kuma yake aikata ta aikace. Kasan zaka ga malami yana faɗa a baki baya aikatawa, to shi siyasarsa abin da yake gaya maka a baki to aikatawa yake yi. To wannan abin ya ja kishin al'umma da yake yi, da irin damuwa da ilimi da ɗaukar yara matasa, fitar da su tun lokacin yana gwamna. Wannan ita ta kawo mu cikin wannan tsarin, muwa don mu tallafa al'umma su amfana ga baki daya. Wai ko shi sa ka ce kafar mu? Yawwa, duk inda yake nan muna nan, duk inda ya sa kafa muna nan. To wai ya aka ka samu wannan kamar za mu iya cewa jigon wannan waka ta kafar mu, Madugu kafar mu? To muna tsantar abubuwa daga yanzu, muna hira da kai, zaka iya bani zan iya samun wani concept daga gare ka, wata kalma zaka faɗa kwaya ɗaya kawai, ni kuma a matsayina na mawallafi sai in ɗauki wannan kalmar, sai in amfani da ita in zo in yi rubutu, in rubuta waka, in tsara. To hakan abin ne ya kasance. Wannan kafar mu akwai wato Oscar Fofotu, shi ya rubuta a shafinsa lokacin da ake ta tunanin cewa za a bar jam'iyyar PDP, za a sake sabuwar jam'iyya. Wasu suna ganin kamar ba zai yiwu ba, ba za a iya ba, mutane suna shayin kada a sake sabuwar jam'iyya, ba za mu kai labari ba. To shi ya rubuta, ya sa hoton Madugu, ya ce Madugu duk inda ka je kafar mu. Sai na ga to ai ya bani wata dama da zan zo in rubuta waka akan wannan kafar mu. Shi kansa injiniya da Rabi Musa Kwankwaso, wato Madugu kenan, da aka kai masa riga da rubutun kafar mu, mun fara yin riguna da huluna, sai da ya dariya kada kai ya ce kuna da hikima sosai. To wai ko zaka iya wani baiti daya a cikin wani baiti da zaka iya tuna cikin kafar mu? Kana da masoya Madugu, kafar mu Madugu, kaya yi mu gayya Madugu, kafar mu Madugu, gaba dai gaba manya Madugu, kafar mu Madugu. To kuma za mu iya cewa kusan duka muka koma baya, waƙar da kai wa Abba Kabir Yusuf a shekarar 2019, Abba gida Abba, kace mu ɗau kwano mu ɗau roba, ta yi tashe sosai. To wai ina ka samu baitin Abba gida Abba? To shi ma lokacin da aka ce an fitar da ɗan takara, wato injiniya Abba Kabir Yusuf, a jam'iyyar mu ta PDP lokacin. To lokacin ka san shi Abba ba a san shi ba sosai, sai wasu suke ganin kamar ai ba a tsaye da wanda ba a ma san shi ba, har 'yan jam'iyyar suka fara surutai da waye. Sai muka cewa to mu ma a matsayinmu na masu mawallafa, bari in fito da wani tsari wanda zai shiga cikin gida ƙananan yara da mata su ɗauki tsarin, a zo a yi shi kamar ana yin tashi. Ai zaka ji an ce a ɗau kwano a ɗau roba. Ai ana nufin da an ɗauki ne, cewa an yi waƙar da mun za mu ɗauki irin ganguna irin na jarakuna da kwana, muna buga muna bi kwararo har mu tallata ɗan takararmu.
to wannan da wannan sigar aka fito da wannan. Wai wani baiti ka fi so a cikin Abba gida gida Abba, wani baiti ka fi so? Kowane gida akwai Abba. Kowane gida akwai Abba. Wannan shi na ai babu gidan da ba Abba. To idan muka zo abubuwan da suke ta tafiya a wannan shekara, duk da yace ta zo shekara ce ta tunziri, shekara ce ta da aka buga aka gwamza aka an yi waka taliya ba ta zaɓe da ka zo kai saboda wani to wai ita kuma ina ka samu wannan taliya ba ka zaɓe. Ai ka san taliya a wannan karan atamfofi da taliya an raba su waɗanda wasu sun raba su ba dan Allah ba saboda suna ganin abin da ake ta gaya wa mutane a zo a yi yaƙi da irin wannan abu in lokacin zaɓe ya zo a yi a zaɓi ra'ayi kada abu wani kuɗi ko wani abu to sai muga ana ta fito da katan ɗin taliya ana ta shiga gidaje ana ba mutane yau ga cewa wani ma taliyar da za a bashi a ranar in gidan suna da yawa a ranar za su cinye to me na karɓa to bai kamata mutane su yi abun nan ba to ka sai ta waka kamar wa'azi ce idan ka zo da ka kira mutum ka gaya mai da baki ko ka ja mai aya to sai ka shigan mai da sakon a cikin waka to wannan sako ne aka shigar cewa taliya fa ba ta zaɓe ba to wai ko ta yi tasiri sosai ba ko taliya ba ta zaɓe wani baiti ka musu a cikin taliya ba ta zaɓe to taliya ba ta zaɓe mu mun girmi taliya ko kun ba mu taliya sai mun kada da mu mun girmi taliya to yannan baitin ka fi so to an tafi an gangara aka tafi kotu aka shiga gwamnati sai aka ji ka kai hasbunallahu Allahu ga Abba to kuma ta ina ka samu wannan saboda ko an shiga cikin wani to abin da ya bamu mamaki shi dan takarar da muka kayar wato a jam'iyyar APC kafin a zo a yi zaɓe ya nuna cewa ya yarda da kaddara duk abin da ya faru zai bi sai muga cewa sun yadda sun sani su ma suna faɗa cewa sun faɗi sai dai wai suna da sama za a kwato musu sai naga cewa to wannan abin ya koma kiyayya ya tashi da kan hamayya ya koma kiyayya to tunda ya koma kiyayya to bari mu haɗa su da Allah sai muka fito da hasbunallahu Allahu ga Abba ya ladifu ya rahimu ga Abba hasbunallahu ni ma dai dan yi karban to akwai kuma sai kace ina dan mai da kai baya ai akwai wata waka da kai kace insha Allah wa Abba ne gwamna suna ji suna gani to ai na ka samu wannan duk wannan tana da tasiri da iya kiyayyar da ake ta gaya wa Abba kuma ina nuna musu cewa idan fa Abba ne saboda a 2019 ma ya ci wannan zaben akwaci to wannan karan idan fa Allah ya yi fa sai ya yi wancan hakurin da muka yi to Allah zai faranta mana a wannan shi yasa muke cewa suna ji suna gani kuma gashi ta tabbata yanzu suna jin suna gani ko su ki ko su yadda dole su hakura to wai wani baiti za ka yi mana wanda ka fi so a cikin wannan a wace waka a cikin insha Allah wa Abba ne gwamna an ji baitoci da hikima saboda ka san kai an ce kamar malami ne kai kamar mai hikima kamar mai wa'azi akwai baitin da nake cewa ina wuni ina kwana Abba Kabir dan Yusuf kana Abba gida yake wai ai farin jinin su kafi su sabona Aisha tamburawa ina mai tsimi da mai zo a zo a karkaɗe ƙuri'a ga Abba nan haɗin jumbo. To masu kallon mu dai a Tijjani Gandu kenan wanda muke tattauna da shi akan musamman yadda yake farantawa matafiya a kan wannan tafiya ta ɗariƙar Kwankwasiya wanda ya daɗe a cikinta ana tafi an gangara sai aka zo aka samu nasara to kuma mun ji sababbin waƙoƙi ka na samun nasara wai sai da aka samu nasara ka yi su ko tun kafin a nasara ka yi su ka aji mu Allah ya haska mana mun ji a jikinmu cewa in Allah ya da wannan kotun duk da dai an je kotu ta farko ba abin da ya dace ba ta biyu ma ba abin da ya dace ba to muna tunanin a ta uku za a yi mana abin da ya dace to alƙalai kuma sun kamanta to tun kafin lokacin muka riga muka buga waƙoƙinmu suna nan ajiye mun saki biyu yau ma za mu saki biyu haka za mu yi ta sakan musu to yanzu wacce ce ka saki ne kaɗan yau masu mun saki farko mun saki kotar raba gardama ta tuntsira gawuna ta tuntsira gawuna ta hantsila gawuna ta hantsila shi ashe wanda ya shirya ashe wanda ya shuka shari karshe girma yake kuma na yi wata wadda ake cewa makakku ne wasunsu ba sa ganewa gawuna sun yi likimo ba su farka ba to me haɗa gawuna da likimo kuma abinda nake ai shi shugaban likiman shine jagoransu to ya shafa musu wannan likiman suna ta likimo aka zo aka yi musu kwaf ɗaya ka yi waƙoƙi da yawa a siyasa shin kana yi ka taɓa yi wa wata jam'iyya ko wani ɗan siyasa waƙa ko ko sai lallai kawai yan Kwankwasiya a babu inda ba na yin waƙa kaga na yi wa mun yi wa tambuwal lokacin muna PDP haɗe
kuma har gobe a mai girma gwamnan jihar Gombe Alhaji Inuwa Yahaya Inuwa gida shi ma an masa Inuwa gida tun a 2019 kuma ya hai wannan karan ma ya hai kaga dan APC ne. Sannan akwai Dr. Bala Muhammad Kaura gwamnan Bauchi shi ma mun masa, akwai gwamnan Sokoto shi ma mun masa, gashi nan dai da dama. To kenan tunda ku harkar ku ce abinda kuke ne kenan a Kano ne saboda akwai bambancin siyasar gida da aƙida, za a bi wannan layin abu wannan ba. To kana nan ba ka rawa kenan, no shaking. Suke to cikin waƙoƙi da kai na Kwankwaso da na Abba, wai wace waka ka fi so ne? Ko na ki ko na so a yanzu dai wannan waka ce ta farin sarki. Mu je zuwa farin sarki, Kwankwaso farin sarki, an gogorin Salamatu dan Musa kai yara ta. Ka sha gaban magautan nan dan ba za su kara bacci ba. Uwar rago ake yi wa jaje, ni nawa ba su yayi ba. Wai yaya alakarka da Kwankwaso yanda kuke, kasan kowa da yanda yake da alaka ma'amala kai da shi, ya kuke da ma'amalarka da Kwankwaso? Akwai kauna tsakaninmu da jagora gaskiya. Kaunar da nake gaya ma ni ban san adadin kaunar da yake mun ba, ni shi ma bai san adadin kaunar da nake mai ba. Iya abin da zan iya faɗa kenan. A ganinka da Kwankwaso da Abba wa ya fi kaunarka? Ai ba zan iya cewa ga wanda ya fi kaunata ba. Kowa naka ne. Abin da ya Kwankwaso shi ya Abba. To cikin magoya bayan Kwankwasiya akwai waɗanda dan na ga kana kiran wasu a ciki, ka kira na municipal wannan Nura Usaini a cikin wancan waka da kai. To akwai kuma waɗanda kuke tare da su da alaka mai kyau a cikin magoya bayan Kwankwasiya? Sosai kuwa. Kagan kasa Alhaji Nura Usaini municipal shi ma mai kaunata ne. In kasa da ambasadan zaman lafiya wato komanda a cikin tafiyar mu, mai yaƙi da dukiya da kuɗi da duk abin da ya dace, wanda ko menene baya bashi tsoro, wato Alhaji Muhammad Nasir dan Faransa. To wannan kankat kenan. Akwai su irin su da yawa waɗanda alaƙar Kwankwasiyar sai kuma Allah ya sa ko ba siyasa mutum zai iya kiran ka ya baka aiki, nawa za ka yi min ya biya ka, to wannan su sun wuce ciniki. Kawai idan suna so za a yi musu, ko ma ba su ce ai ba za a buga musu waka a tura. Saboda a yanzu na kira duk matsaloli na, misali ina da bukata waya zan yi, kawai ina da bukata, to shi kenan sai a samu. To sun zama iyayen gida a cikin wannan tsari. Idan ka cire shi jagora da shi mai girma gwamna, to irin waɗannan su ne turakun da suka rike mu, wanda tafiyar ta ɗore, wanda ba ma shakin, ba ma rawa, ba ma kwaɗayi, saboda duk abin da kake tunan zaka ba mu su ma za su iya ba mu. To a lokacin ya taho mu kankare wannan tattauna tamu da Malam Tijjani, ban san menene sakonka da kake so ka faɗa? To sakona dai an yi nasara yanzu. Akwai wata waka ma da za ta fito, hayaniya ta ƙare, mu ɗauki sabon saiti. A ƙyala Abba gwamna ya yi wa Kanawa aiki. Bayan an yi murna, mun yi godiya ga Allah, an yi yanke an yi dina, an yi walima, to a ƙyala Abba a ci gaba da raka shi da addu'a. Allah ya fishe shi, Allah ya fishe mu kunyar jama'ar al'ummar jihar Kano da suka zaɓe shi. Wasu sun mutu, wasu sun yi kuka, wasu sun kamu da hawan jini, wasu an takura musu. To a zo a yi musu abin da ya dace. Ko da Tijjani Gandu bai yi kuɗi ko bai abin nan ba, abin ne da ya kawo ni ba. Mun cicciɓa gwamnati ne akan cewa a zo a yi wa al'umma irin wannan. Duk inda ka zagaya za ka ji ana san Abba, ana yaban Abba. To wannan muke so mu ji, har Allah ya sa ya gama 8 ɗinsa lafiya. To masu kallon mu, shirin dandalin Kwankwasiya kenan kuka kalla, tare da tattauna mu da mawaƙin Kwankwasiya a ɗan amutu na kashe ni Tijjani Gandu, wanda kuma ya zo muku daga IYM TV. A Tijjani Gandu, da wace waka za ka rufe mana ne za mu tashi? To wacce kake so a rufe? Ko ma wacce ce? Kai da ka zaɓa. To shikenan, ni dai naga kamar Abba gida din nan, ko kai mana baiti ɗaya sai mu. Naga waka da tayi mutane, naga haɗin mata a shiga a sa waye da hagu da ake yi ana fitowa a ciki. To ko da ita zaka mana baiti ɗaya? Abba gida baiti ɗaya. Abba gida Abba, Abba gida Abba, dan da ba Abba gida Abba, ci akwai Abba.